na so ne na ga dukan dangi na murna. Fatan ma amarya basira an gogan sheku masoya. 08103932310 ko 08157707247 shafi ɗan mai waka Katuru. Auren ku na so ne na ga dukan dangi na murna. Fatan ma amarya basira an gogan sheku masoya. Auren ku na so ne na ga dukan dangi na murna. Fatan ma amarya basira an gogan sheku masoya. Farkon waƙar rabi zane saka dan tsari ga mutane. Rabi na karaya da halin duniya wasu ba su da kyau ne. To kamin nazari daga duk haɗari addu'ar da nike ne. Basiru ga fadi rabi ya tsara mun yaba da hakan ne. Salati zan yi ga annabi na hannu ku daga mai karku zauna. Fatin ma Basiru kuna a raina. Aure da kuɗi in babu kuɗi kaga ai matsala ne. Fati zo ki jiya tarko karki da na miji matsala ne. Matsala da salake kina da kala haka ma daraja ne. Tima ba rigima karki yau hada ma fatan kin gane. Fati barka sannu ya gida kin biya kike ba wata gargada. Na biyo ki da wakar ki har gida. Ki kula shi da kyau ya kula ki da kyau haka mata ganne. Fatin makin har Basiru ka hada har kun birge mutane. Yau auren ku ake wake ku niki ya za ku yi zaune. In babu ruwa to ku yo taimama kun ga wanga tuni ne. Ki kula ki na tsufan da gargada kar a zo a hada ki da yan gida. Wata rana ke ce uwar gida hankali daga da hadari ka ci da gulma ba ta da kyau ne. Yau daban da jiya to kusan ajiya gobe ma na zuwa ne. Kima sai ki kula tun da kin shiga ga ki gida na mutane. Kun sanya gari kowa marari haka ma nasara ne. Gaskiyar magana kun zarci tsara dan kasa ka rike ta ku zan matara ko yayi laifin karki kai shi kara. Fatin mahaba mi ke kira ya zaki birge mutane. Kallon ki ake wake ki nake ya zaki zanne. Kamshi ta kai Basiru haka ku yan sa'a ne. Kun cinye kaladi ba matsala kun birge mutane. Ta gurin nan ya cika tun da rana ku daga mini ko zan hangi rana. Allahu ya kai aure ga suna. Yau da ni aka yi gobe ban iya yi duniya juyi ne. Addu'ar da nake raba na ka tsaron har shaidan guba ne. Na jiyo magana fati ba ta fada ba ta san rigima ne. Kyale yan wahala ta su dinga fada kin bar su tasha ne. Ai gatan shara a kai ta gona shi na baba kawai ku iza shi gona. Ni shafi waka ce na noma kaga tun daga yau fati kanka take ci da sha sutura ne. Waje karka daɗi zo gida ka daɗi za ta so haka din ne. Tsafta sai ki daɗa hakuri ki daɗa ran shi zaki yi zaune. Ni na ga tunan kuma za ni tsaya fatan kun gane. Auren ku na so ne na ga dukan dangi na murna. Fatan ma amarya basira an gogan sheku masoya. Auren ku na so ne na ga dukan dangi na murna. Fatan ma amarya basira an gogan sheku masoya. Dangi za ni kira yanzu babu jira su zan yi kiraye. Da mama zan fara hajiya ladi ba kamar ki hakan ne. Mama rahama sannan ki ya gajiya ta zo mun na ne. Ga wata babbar uwa mama mai riga ta zo mun na ne. Mama na bi ta baba tantan ki ga amarya zani zarta. Mama Aisha wai na haba ku zarta. Hajiya jin mai hajiya ya kara ka ji manyan iyaye. Mama Morokai a waina take ta zo mun na ne. Mama Aisha uwa can a waina take ta zo mun na ne. Ga hajiya Hauwa ita ce da take ta zo mun na ne. Sai abokan ango zani zana abu bebe kaji dan uwana Jamilu jan bai kamun risuna. Nasiru zuga ina ka shiga zo ka birge mutane. Dadi dole yake ga nasibi gurin kun birge mutane. Baba uwa baban gis kuma so in gan ku hakan ne. Abdulrashid barka bashar Eskimo zo ku bani dala ne. Shaki ga dan buga kun yi suna bashar arewa kanu na kauna. Ciyaman da mai masara guri na ga ajara gurin na fi ku yake kaji manyan yaye. Shabure lahaba dalla da haba zo nan ku yi like. Anti binta haba zo nan ki matso dole in miki wake. Anti Maryam wari anti Aisha wari dole in maku wake. Sai anti Asabe Ikiru ga anti Lami Akure. Sai Hassan da Husaini da Gambo suma. Kawayen Fatima ga su gurin fati su zani kira ne. Lara shi da take kin jira shi da taso karki zaune. Ke da ruma haba na ga kun haɗa har kun burge mutane. Ga su haina a can ga azima a can na son ku yi zaune. Fati ga fati su biyu
Sadiya gambo su biyu ta ku bani kiɗa in sai da gayu. Annan fadi zai na fa haɗu ga Maryam abu da ne. Hausa a waina take ji da kun haɗu ai gaskiyar magana ne. Ga Rukayya ta ce Maryam ita ma duka 'yan ikirin ne. Aisha yar Oshigo kauce su shigo bani son su yi zaune. Abdulkadir Sannu ya gida, Umar kai ma haka ya gida. Anti Zangai da guda. Anti Laura haba, Anti Ummi haba zo ku dan mene like. Anti Maryam da Anti Amina haba sun zo su yi like. Anti Magaji ga Atile da Ali yau za su yi like. Wakar ku amare na ga mata, amma fa bikin ya tara mata. Rashi da na ganta a can tiyata. Auren ku na so ne na ga dukan dangi na murna. Fatima amarya basira an go gaishe ku masoya. Auren ku na so ne na ga dukan dangi na murna. Fatima amarya basira an go gaishe ku masoya. Auren ku na so ne na ga dukan dangi na murna. Fatima amarya basira an go gaishe ku masoya. Auren ku na so ne na ga dukan dangi na munna. Fatima amarya basiru an go gaishe ku masoya. Auren